Takaitaccen tarihin marigayi Sheikh Muhammad Awwal Adam Albani Zaria. An haifi Malam a watan Rabi'u Thani a 1379 wanda ya daidai da 27 ga watan Satumba a 1960 a unguwar Muciya da ke Zaria, jihar Kaduna, Najeriya. Malam ya taso tun yana yaro yana mai son karatu, har ma wani malamin shi ya siffanta shi da cewa Albani tun yana ƙarami da an gan shi ina ka je karatu, ina za ka karatu, me kake yi karatu, me ka gama karatu. Malam ya fara karatun Alƙur'ani mai girma a makarantar allo da ke Muciyan Zaria. Ya koyi Larabci ta hanyar halartar wani karatu da marigayi Gaddafi ya kawo Najeriya na wata 18 a ƙarƙashin jagorancin Jami'ar Libya, wanda ya yi shi a Jami'ar Bayero da ke Kano. Marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya ba wa Sheikh Albani wata takardar girmamawa ta musamman bayan kammala program ɗin. Malam ya yi karatu a wurin malamai da dama a nan gida Najeriya da kuma ƙasar Saudiya. Malam ya yi karatu a Jami'ar Madina a wurin malamai da yawa, amma kuma a matsayin shi na wanda ya je neman ilimi a wajensu, ba a matsayin shi na ɗalibi a jami'ar ba. A ɓangaren ilimin boko kuwa, Malam ya samu nasarori da dama. Diploma Hausa a Jami'ar Bayero da ke Kano. Diploma a fannin Shari'ar Musulunci a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. Diploma a fannin Jarida a Jami'ar Jos. Diploma a Computer Science, wato ilimin na'ura mai ƙwaƙwalwa, a Jami'ar Yola. BA Islamic Studies na Jami'ar Libya wanda Sarki Gaddafi ya kawo Najeriya a Jami'ar Bayero da ke Kano. MSc Aviation Engineering a Digital Bridge University. A+ da shaida tare da digiri. N+ da takardun shaida tare da daraja. Takardar MCSE tare da darajar bambanci. Takardar Linux tare da darajar bambanci. Takardar MCSA tare da darajar bambanci. Takardun MCP tare da daraja. Takardun shaida na MCC. Malaman da suka yi tasiri ga Malam akwai Malam Muhammad Nasiruddin Albani, akwai Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, akwai Sheikh Abdulaziz bin Baz, akwai Sheikh Uthaymin, akwai Sheikh Fauzan al-Fauzan, akwai Sheikh Uthman bin Fodio, akwai Sheikh Imamu Zahabi, akwai Sheikh Ibn Taymiyyah, akwai Sheikh Muhammad Ibn Abdul Wahhab. Bin sha'awa shine gashi dai Malam ya riga mu gidan gaskiya, amma kuma wa'azuzzukansa kullum suna yawo a duniya da kafafen sada zumunta dare da rana. Allah ya sa aljanna ce makoma.